Police don't hold am already. Maganar zanga-zangar lumana fa a Najeriya sai dai a ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ka wasu ɓata gari a cikin tafiyar ta zanga-zangar da aka yi mata lakabi da zanga-zangar lumana sun fara ɗaukar mataki a hannunsu sakamakon yadda 'yan sanda ke tirsasa su akan yin abubuwan da suke ganin kamar bai dace ba. Wanda labari yanzu ne yake iske mu a cikin 'yan zanga-zanga a cikin birnin Lagos an samu wani matashi wanda ya yi yunkurin cakawa dan sanda wuka, wanda kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon gashi nan sun kama shi kuma sun tafi da shi. Wadda kuma a arewacin Najeriya wasu bangarori da dama ake samun tashin hankali dangane da wannan zanga-zanga baya da kone-kone da mutane suke akan titi na kona taya, sannan da wasu abubuwa da suke gudanarwa bisa rashin ka'ida yadda aka kokarin gudanar da wannan zanga-zanga 'yan sanda sun fara ɗaukar mataki akai. Sakamakon yanzu haka akwai bidiyoyi da dama da kuma labarai da suka raɗe shafin sada zumunta wadda ana nan 'yan sanda suna buga ciya gas, wato abin da ake masa lakabi da barkonon tsohuwa, wanda mutane suna cikin wani hali yanzu a wannan zanga-zanga da ake gudanarwa. Kamar yadda labarai iske mu akwai wani gidan ofishin 'yan sanda da aka yi kokarin konewa a cikin jihar Lagos, wanda labarai sun nuna cewar kamar matasan ma sun je sun far masa sun banka masa wuta. To daga nan dai labarin bai tabbata ba, domin ina iya bakin kokarin bincike na. Ku ci gaba da kasancewa mu a wannan channel din domin samun wasu labarai masu inganci dangane da wannan harkar zanga-zanga take kasancewa. To kai tsaye bari mu sake muku sabon bidiyoyi da muka tsinkaye su a cikin social media. Daga nan kuma bangaren jihar Kano an samu wasu ɓata gari, wasu matasa sun shiga sun je sun fasa wani babban ofishin da ake sai da kwamfutoci a cikin jihar Kano. Kamar yadda kuke gani gashi nan hotuna da aka wallafa su akan shafin Facebook yanzu nan. Hotunan suna nuna cewar mutanen sun yi warwaso, sannan sun yi watanda da kwamfutoci da kujeru manya-manya wadda suke cikin wannan babban ofishi da ake sai da kayayyakin nan a cikin babban kamfanin da ke sai da manya-manyan kwamfutoci da kayan masarufi da kuma wasu abubuwa da ya kamata mutane su samu su yi amfani da su na yau da kullum na rayuwarsu. So matasan dai sun yi watanda da wannan kayan amfani na mutane, wanda abin da dama ake gudu a wannan zanga-zangar kada mutane su je su ɗebi kayan wasu ko su yi sata, abin kuma ya juye ya zama da matsala a cikin ƙasa, wanda kuma irin wannan abin da matasan suka yi shine ke janyo matsala da cece-kuce a cikin zanga-zanga. Zanga-zangar da ake ta mata take da lumana, zanga-zangar lumana to ta riga da ta gurɓace yanzu ta koma zanga-zangar barayi da shauransu, wanda abun mamaki mutane suna kai kukansu ne da mummunar gwamnati da take uzura musu, gashi kuma su ma sun je suna aikata abubuwan da ba daidai ba. Da wannan muke cewa da me za ku tofa albarkacin bakin ku dangane da wannan abin da matasa suka aikata. Wannan abin turne kuma ba abin so bane ga wannan zanga-zanga da aka ɗauko ta a arewacin Najeriya da ƙasar baki ɗaya.